mabaruka girgidan mai makka goda bangal barka na da fadin mabin albarka na na Fatima taska gar gidan mai makka sayyida mabaruka ko da ban albarka na na Fatima taska gar gidan mai makka sayyidan zara gar gidan mai makka gashiya da da girma gani banda haƙorin tam na lomar girma na kira nazari na gunyabin masu ma kai kake banda mar wake babbar taska yar gida ga fiyayye shugabar muhsinai mai mukamu sayayye rabbi salli tutubgun walidin tafiyayye har ita da diyanta har sahabbai duka sannu mamar muhsin Fatima tsarkaka ga sagirin bawa na bara bisa jaka ke kike da dawaki masu ketar iska dauki mai kaunarki kar ya fada halaka sai